bari mu yi lectures akan wankan kima mijinki wanka ko yawwa wanka kima namiji wanka kima soranki ko mijinki wanka ba ku sani ba mu kadai ne muna so a dinga mana wanka ba ko ba ka ba su ma suna so abin amma ga suna pretend ko to bari dan ba ku karemi yau za mu yi ba wai sosai ba kina dawowa daga aiki dama kin ga kin shirya ruwan wanka kin saka ketu da riga zafi ko ba ka ba kin kai zaki sirka roki shiga da shi cikin bathroom in ya cike aje ya ci abinci ya gama baby zo ka shiga kai wanka zai ce miki ina zuwa mai yiwuwa ba kowa bane yana so abin amma majority suna so dan maza ma suna son gata kamar da muke so mata so zaki shiga da shi baby zo bathroom ya shiga yana shiga kina dan wani irin kallo kina rurruke shi nan ya riga ya dora tawa ya shiga cire mai tawa ki aje to muddin kin ga kin cire tawa din nan mai yiwuwa zaki gan gaban shi akwai suma domin maza ba su da ba kowa ne da ta ne aski din nan ba su da lokaci ko ba ka ba wani ba da tsini amma ba shi da lokaci sai ki ce mishi baby bari maka aski ko ba ka ba zaki dauka shaving stick zaki sayar da shi zaki yi mishi askin nan ki yi mishi hada hamata ki yi mishi duka ko yana yi clean kin ga zai ce da cewa wannan ta kula da ni zai san da cewa a'a ashe dama wannan tana da irin idea din nan ashe dama zaki yi mai wani abin ko ba ka ba to ki mai askin nan kin gama sai ki ce mishi to bari maka wanka ko ranan shine ya zama miki yaron ki ranan shine ya zama baby ko dama an ce mazan mu sune yaran mu na farko ko to kika gama zaki mai wanka zaki zuba mishi ruwa a jiki lokacin soso kina kaman kina goge mai jiki in kin kai bayan shi zaki dinga yin kina yin in romantic way kina yin mishi kina yin zaki gan shi ma ya fara jin dadi abun zaki gan shi ma zai rungume ki zaki je wanka ba zaki sa kaya ba ko ba ka ba ke ma zaki je zaki wanka za ku wanka tare ne ki je mai to zaki gan shi ma zai ce bari ya miki bari ya goge miki baya to haka ne kuna yin kingan kina yi kamar ki gane zaki ga yaron gobe ki kamar ki gane a wurin ma sai ya bai faru ko kamar ya shiga daki ko ba haka ba to ne wanka ma yafi dadi ko ba ku sani ba na wanka muddi kina ma mijinki wanka kin fara yi din nan kin ga sai ji shawon ki ya shige shi a wurin bai zai ya bari ku shiga daki ba a wurin ku zaki gan ya fara to ai duk bai bace ba ko ba haka ba ko ina wani ya ce ko a kitchen ko a dining ko a bathroom ko a ina za ci ko to naki ne ba wanda zai tambaye ki bashi ko zaki ci inda kina so ya fara wurin ma kina mai wanka ce na so sai ki kyale shi ki bar shi iya yi abin da yana yi yayi ya gama sai ku fita ko ai bai bace ba ki mishi ko ba haka ba to gobe zai so da cewa ya dawo ku yi wankan nan tare ko kuma shi ma zai ce to yau shine zai miki wanka kin gani kun fara kenan ko ana cin gaba before you know it zaki gan ya fara wani abubuwan da dama baya ya miki in kun fara wankan nan kama ki gane kin ga ya canza ko ba haka ba ya fara wani sabu ba ababe kin ga yana miki kama ki gane kila yana dawa yau ya ga wani atamfa hanya saki ga ya siya kawo miki ko kuma ya ga wani gold zai siya kawo miki yana zuwa ya ga irin su ijabin nan zai siya kawo miki domin menene kin burge shi ko muka san maza suna son burgewa ba kin burge shi sannan kuma mata barin ba ku wani like